Haba, ka daina wannan maganan. Ai maganan mai yanzu ma aka fara. Ka san 'yan Najeriya zuma ne ba a shan sai da wuta. Maganan kuɗin mai da suke tunanin na ƙara. Ai ban ma ƙara ba domin in na tashi ƙara sai ya kai 1000 ko ya haura 1000. Kai wallahi in ka ƙara bani haƙuri sai na dakatar da kai. Wannan baƙin da suka zo wurina ka ɗauki naira miliyan 50 ka ba su, in na dawo zan neme su. Na ji kana magana akan ƙara kuɗin mai. Dama ku kuke ƙara kuɗin mai a Najeriya? Ƙwarai kuwa. Ai mu ne muke sawa. Idan na so zai sauka naira 5 zan iya dawo da shi. Kaga mutumin da yake mun farashin fa. Waye? Tinubu mana. Tinubu ne yake maka flashin? Shugaban ƙasan guda? A wurin ku ne yake shugaban ƙasa, amma a wurina ba kowa bane shi. To, Allah ya kyauta. Yanzu dai an aike ni ina so in kai sako gida, tunda na baka lambar waya na kuma na maka kwatancen gidan mu. Gaskiya abokina ka daina mana haka. Ya za ka zo ka tare irin mutane a layi ka dinga zuba mata ƙarya kai da ba kowa ba. Haka ke rayuwa? Abokina ka daina mun haka fa, ka daina mun haka. Su matan yanzu fa sai a nemi musu haka zaka samu kansu fa. Ka daina. A'a, ni gaskiya dai za mu ringa tafiya da kai kana faɗa mun irin wannan, kana irin wannan. Gyaran takalmi, gyaran takalmi. Gyaran takalmi, gyaran takalmi. Wannan ya yi zaki wallahi. Gyaran takalmi, gyaran takalmi. Zan je anguwa. Dan Allah idan mai shushaina ya zo ki ɗauki takalmin nan ki bashi ya gyara min kafin in dawo. Ok, to sai kin yi. Ok, to. Kalli gama mai shushaina yana so. Ok, to bari in shiga gidan ɗauko mai takalmi sai ki ce ya jira ina zuwa. Shushaina. Da Allah ɗan zo. Dama gyaran takalmi ne bari a kawo ma. To hajiya. Ok, to ba wuce. To. Mai gyaran takalmi? Da Allah baka gama almajiri ta nan wajajen ba? Ta nan ban gane almajiri. To. Abinci zaki baki? Wallahi. Haba hajiya gani? Ai ni zaki bani zai ci. Tun safe na fito ban ba wanda ya kira ni sai ki. To ayya Allah Bani sarki. ci. To gashi. To, nagode. Takalmin ne nake so ka ɗan samu. Daga kanka munafiki. Algungumi dai iska mayaudari. Dama kin san shi ne anti? Wannan bawan Allah shine ya tare ni a wancan layin ya ta shirga min ƙarya. In faɗa miki har cewa yake wai Tinubu ne ke mai flashin. Dago kai matuci azzalimi algungumi dan labari. Makaryaci ɗan banza. Keep playing. Just keep playing.